Part 4 cikin jerin bidiyoyin da na zan muku yadda za ka saya data mai sauƙi. Barka da shigowa channel nawa na YADDA Hausa. Ka danna subscribe and then ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin. Mu shiga cikin bidiyo. Da fara ɗauko wayanka ka shiga dialer na waya naka. To kana shiga dialer na waya naka za ka yi dialing *121 sai ka sa *2#. Daga nan sai kai kiliki akan layin da ZAKA, layin MTN. In kai kiliki a layin MTN, daga nan za su baka data 30 gig akan 6,000. Kaga wannan mai sauƙi ne, offer mai sauƙi ne ya zo mana, wanda in har za mu iya sayan data, kuma wannan datan 30 days za ta yi before ta expire. In mutum yana da hali kamata ya saya data nan zai fi. Kullum za su na baka 1.5 gig kana shinyewa. Sannan kuma yana kai 30 days sai expire. Abunda za ka yi kawai in ka danna number 1 za shi kai na datan naka. Kana ga sun ce double your data, enjoy 16 plus 5 gig extra. Daga nan za ka danna yes, ka danna no auto, za ka danna number 2 ne a nan. So daga nan kaga su ce activation. Sun ce Philip ban da kuɗin da zan saya data, amma in kana da kuɗi kaga haka za ka yi. Abunda za ka yi ka je cikin calculator na ka buga lissafi ka gani nawa ne zai fita. Gashi nan kuna gani 6,500. Ok, 6,500 divide by 33. Kun ga bai kai ma 200 da bai kai ba naira 200 ba. Kuna gani 196 shine yadda za ka sayan data, bai kai 200 ba. Na gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Ku danna min subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbi. Mu haɗu da ku a next video.